Katsina santaralle dan kado ake magana dan baiwa. Katsina santaralle Abdulkadir muke yi musu kowa. Ku furfuto jama'a yau aikin namu san baya san gaggawa. Katsina santaral cancanta ga mu ɗauka mu bar ɗan banga. Idan ana magana ta wakilci kun ga san ba a sakar. A Katsina santaral shin wane ne ake magana ɗan baiwa? Ku kyale 'yan damfara mu mugunta ba su san jama'a mun gano. Shin ko da na kan kake kai ka san dole ka ɗauna wancan yafi. Namu zaki kake Abdulkadir mu je da zo a zai ga kai. In wakilci ake ya kun san dole sai wanda bai ma daidai. Gida mi dan kado alkhairi ne ya. Ku furfuto yau Katsinawa Ahmad yan waka ne ya. Mata maza har da samari lissafi ne ya. Abdulkadir zami mu don kwashi din alkhairi ne ya. Yan kasuwa har da manoma sai ku ce dan kado din ne ya. Gida mi dan kado tun da ya zama to jigo ne ya. Ku kyale layin mabarata mun sani ba sa kishin mu. Firifi fawa kenan. Ya ku zo mu ɗau ɗan kado.